shiga zuciya nisa ya kasa fita, yayyado yayi yorarsa jini da hanta. Ni jarumar kace a yakin so ni ci gaba, zuciya ta kace daga mai kwacen ta bangansa ba. Ko da kuwa a ce sai na nemo kwallon gora ba, ai ko zana ce ba komai na ji babar gaba. Namiji kamar mace ba shi da wata nasaba, safiya maraice ban gajiyar aiki. Ashrafi Mix. Sarauniya TV, tashar al'umma.